Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yan uwa barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku. A yau na kawo muku wani sabon albishir ne cewa wanda suka daɗe suna jiran waƙoƙin Nura M Inuwa, to yanzu albishirinku Nura M Inuwa ya saki album ɗinsa. Wannan album kuma za ku iya sauke duka waƙoƙinsa a cikin application wanda yanzu haka mutum sama da miliyan 1 sun yi downloading ɗinsa. Application ɗin mai suna M Dundu wanda aka saki a Play Store. To domin samun wannan waƙoƙi na Nura M Inuwa za ku iya shiga Play Store na wayar ku sai ku rubuta M Dundu, a haɗe za ku rubuta shi sai ku installing a wayar ku, to za ku samu sababbin waƙoƙinsa. Domin kuma ganin yadda ake sauke wannan application da yadda ake amfani da shi, za ku iya subscribing na sabuwar channel ɗinmu mai suna MGM Hausa Tech. Domin wannan channel za mu dinga kawo tarihin mawaka da 'yan fim daga masana'antar Kannywood, sannan muna koya training na kwamfuta da sauran abubuwa masu amfani. Domin kasancewa da wannan channel kawai sai ku danna alamar subscribe, sannan ku yi searching ɗin wannan channel a YouTube channel naku, ku rubuta MGM Hausa Tech sai ku danna mata subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawa. Sannan kuma zan ajiye muku link ɗin wannan channel mai suna MGM Hausa Tech a ƙarƙashin wannan bidiyon. Zan sa muku link ɗinta, don haka sai mun ji ku huta lafiya.